To ai wasu ba sa san ganin mu, to wanda ya ce bai san ganin mu burbuɗin gurgubaru bai in ji su bar mana coge ai ƙaura ta su ƙara kai wallahi wannan waƙan wahala gare ta. To an fa kusa, wallahi an kusa yin bikin abokina Adam A Zango. Adam Zango abokina ne, wallahi an kusa yin bikin shi, kuma wallahi sai na zo bikin ka Adam Zango, ko an gayyace ni ko ba a gayyace ni ba, wallahi sai dai a ce na zo gayyan soɗi. Wallahi sai dai a ce na zo gayyan soɗi. To kuma an ce in na zo gayyan soɗi, inda za a cika min ciki na ban da abinci ni ina ruwana. Wallahi inda za a bani abinci, inda za a bani abinci, an daɗe ba a ce na zo gayyan soɗi ba. To in ma an ma isa hana ni abincin ba, duk ma wanda ya hana ni abincin abincin na abokin shi ne. Wanda ya hana ni abincin na abokin shi ne. Adam Zango ba abokina bane, wallahi ba ku isa kwana da abincin bikin Adam Zango ba. Wallahi sai na ci, ko an hana ni ma, wallahi ko an hana ni ma sai na, ko sata ma sai na yi, wallahi na ci abincin nan wallahi, tunda dai ba abokin ko bane wallahi. Ai abokina ba ka hana da abinci ba ko? To ba shi wallahi ba zai hana ni ba. Wallahi sannan kuma abokina ka yi kokari, wallahi tallahi ka yi kokari hada biki da aure, don wallahi ba karamin kokari bane. Gashi ni ma wallahi idan matarka tana da kanwa da kan Ladidi ta ji ni, wallahi Ladidi ta ji ni yanzu da zai ta zo, kazan mata da kishin tsiya. Na fasa wallahi, na fasa. Kan ni ma a ce zan hada biki in hada aure, in hada biki da gini. Idan wallahi ina ce zan hada biki da gini, sai dai a ganda asuban fari zan bar Najeriya. Wallahi zan zo abokina zan zo bikin ka wallahi Adam Zango. Abokina wallahi sai na zo, inda zan ci abincin cin koshi wallahi sai na zo, wallahi sai na zo. Duk mutumin da ya je bikin da ba a gayyace shi ba, duk abin da ya ci ya ci haka ni ban gayyace ka. Da haka ka jira wani lokacin, idan wasu can za su yi bikin sai su gayyaci mazaje. Babu, ni ba na son irin yan kananan artist din a cikin saboda amma an ka dawo kamfani na ka zama babban artist, sai a ci gaba da haka.